Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu za mu duba yadda mutum zai yi adding WhatsApp button a ƙasan home page ɗin shi. Ina so in yi hiding wannan abun. Yawwa. So za mu yi adding yadda mutum zai yi adding wannan WhatsApp button ɗin da aka sa chat ɗin nan ga alamar WhatsApp ɗin nan a cikin website ɗinmu. So website ko na e-commerce ne ko kuma na video website ne ko kuma kowane kalar website ne kana iya kai adding yadda in users sun zo su yi contacting ɗinka. Yanda da sun yi clicking za a ɗauki wannan ɗin ya sunan shi user ɗin a kai shi inda zai yi chatting ɗin da kai kai tsaye a WhatsApp. So da farko abin da ya kamata ka yi shi ne dama ka yi login a cikin wordpress website ɗinka, sai ka zo plugin, sai ka zo admin. So daga nan sai ka yi searching WhatsApp. So kamar yadda kuke gani gashi nan na yi searching WhatsApp, zan yi installing wannan plugin ɗin na biyu wanda aka sa click to chat. So shi zan yi installing, zan sa install kamar yadda kuke gani kusan 400,000 active installs gare shi, sannan kuma akwai an ba shi 5 star, mutum 121,000 ya ba shi 5 star. Na yi installing yanzu zan yi activating. So kamar yadda kuke gani daga nan ƙasa ga inda aka sa duka can ƙarshe ga inda aka sa click to chat nan wurin. So click to chat ɗin nan shi ne za mu je sai in sanya shi, zan latsa shi mu shiga. So daga nan sama zan sa WhatsApp number, kun ga gashi nan sun nuna saboda Najeriya nake, gashi nan location ɗina da ke cikin browser ɗin ya nuna cewa Najeriya nake, sannan kuma da settings ɗina da ke cikin wordpress saboda haka zan sa WhatsApp number ɗina yanda da users sun tashi sai su yi contacting ɗina. So daga nan ƙasa idan ina so users su mun magana haka ko abin da za su ce mani kamar in sa hello sai in yi wannan ɗin su, amma babu abin da zan sanya, zan bar shi a haka. Text that pre-filled in WhatsApp chat window to add variables, that is sites in the URL da sauransu. So bani da buƙatar sai in ƙyale shi. Daga nan wannan inda aka sa call to action inda mutum, kun ga misali idan na zo wannan website ɗin kun ga chat aka sanya, so shi kuma nan wurin idan na zo in na bar shi nan WhatsApp us to shi ma zai maimakon chat ɗin can zai zama WhatsApp us. So daga nan zan yi ƙasa in gani ga size ɗin button ɗin nan da sauransu, ga idan kamar mutum yana viewing ɗin site ɗin a desktop ga shi ma na bar shi ya gani, in ban so ya gani zan yi hiding ɗin shi, zan cire shi, zan sa hide ɗin nan. Idan na sa hide ba zai gani ba idan mutum yana ya yi viewing ɗin site ɗin. Sannan idan ya yi viewing ɗin shi a mobile shi ma zan bar shi ya gani globally, duka dai duk zan bar su, duka settings ɗin nan zan bar su, ba abin da zan taɓa insha Allah, sai in sa save changes. So kamar yadda kuke gani gashi nan na yi saving changes, amma daga nan still under click to chat ɗin zan duba WooCommerce tunda website ɗina na wannan ne, na WooCommerce idan akwai abin da zan ƙara, idan babu shi kenan. So kun ga single product gashi an ce variables za a sa product misali idan daga nan aka yi chatting ɗina, sannan a shop ko a cart ko a check out shi ma idan da a nan aka yi za a bani direct abin da aka yi wannan ɗin. Sannan zan yi adding WhatsApp. Bari zan yi clicking wannan an ɗauke ni an kai ni. Yanzu dai abin idan kana so ka yi adding ɗin shi a WooCommerce ga single product, kowane product misali in kan shi za a yi ma chatting za a ɗauke ka. So amma kamar yadda kuke za a ɗauki product ɗin sai a tura maka, ba dole sai user ya rubuta maka sunan product ɗin ba, za ka ga kan product ɗin da yake magana. So amma ba dole sai mun abin in ba saboda nan pro feature ɗin ne. Idan muka zo a shop page ɗin shi ma kamar misali an ce WooCommerce shop page zan yi clicking ɗin shi tunda shi ba pro bane ba, sai ga abubuwan da za su fito nan wurin. Kun ga an ce preview message gashi nan wurin, za a bani da URL da sauransu, button layout, display like idan ina so a yi display ɗin shi kamar add to cart button haka da sauransu. Sannan kuma display center ya zama a tsakiya kenan. Daga nan sai in sa save changes.
So idan na gama zan zo inda aka sa shortcut ɗin nan da sauransu da account sai in duba in gani idan an ce in yi editing short page da sauransu shi ma duk zan bar shi a yanda yake. So daga nan za mu je mu yi viewing ɗin site ɗinmu mu gani. So kamar yadda kuke gani ga WhatsApp us nan wurin. WhatsApp menene how can I help you? Sannan nan ma kuma ga wani. So plugins ɗin abin da ya sanya na yi installing biyu ne. Idan na je na cire ɗaya za ku ga ɗaya ya cire. Bari in je in yi uninstalling wanda na fara sawa da farko. Zan koma plugins sannan zan koma install plugins. Na manta da already ina da ɗaya so saboda haka zan cire wanda na fara sawa da farko sai in bar wannan na biyun. Wanda na fara sawa da farko ga shi nan wanda aka sa social chat ɗin nan daga nan gefe. Kun gan shi ga shi nan zan yi deactivating ɗin shi. So kun ga na yi deactivating ɗin shi amma wannan wanda aka sa click to chat ɗin nan na bar shi. So saboda haka na yi deactivating bari in ƙara viewing ɗin site ɗin. So kamar yadda kuke gani ga shi nan wurin ina latsa an sa WhatsApp us. Ina yin clicking zai ɗauke ni zai ɗauki user na yin clicking zai ɗauke shi ya kai shi WhatsApp ɗina sai ya yi min magana ya tambaye ni abin da yake so ya tambaye ni da sauransu. To kamar yadda kuke gani ga shi nan Mata for SME Global Ventures ina sa click to chat sai abin in zai ɗauke ni ya kai ni. Continue to chat. So wannan shi ne ɗaya idan kar yayi delay ɗin mu bidiyon mu tayi tsawo ina ga za mu bar shi haka nan amma dai user na yin clicking ko da a waya ne idan muka yi viewing ɗin site ɗin nan za ku ga ya ɗauke shi ya kai shi chat ɗina ga number ta nan kawai fara rubutu zai yi min magana ko ya tambaye ni abin da yake buƙata. So wannan shi ne. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro mu haɗu a wata bidiyon insha Allah. Amma dai kar ku manta ku ci gaba da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar yin subscribing, like da kuma comment da kuma sharing da sauran su amfana. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro mu haɗu a wata bidiyon insha Allah.